da kai ko kai magana da shi mutuwa rigar kowa da kowa. Allah ji kan Janaral Muhammad Buhari mun yi rashin uba. Baba da mai so karka da mai yabo duka ba mai sake ganin ka da tijo wani yayi magana da kai ko kai magana da shi mutuwa rigar kowa da kowa. Allah ji kan Janaral Muhammad Buhari mun yi rashin uba. Mutum tara ne ɗan adam ba zai taɓa cika goma ba. Bambar ayar kullu nafsu za'iqatul maut ba. Duk wani mai rai za ya ɗanɗana ba za ta bar mu ba. Kullu nafsin za'iqatul maut haka sarki Allah ya faɗa. Mai ba mu ruwa daga can sama har manoma si noman gyaɗa. Da famani yau ma duk da aikin da zan yi akwai zafin faɗa. Waƙar ta'aziyya ce nake so da baki na in shimfiɗa akan Janaral babanmu kakanmu nima dai zan jaddada domin mun yi rashin uba. A yau dukkan Najeriya karkara ƙauye da cikin gari maza mata yara da manya muna a cikin wani garari. Wata na bakwai o 25 al'umma mun fada jiri saboda zuwan babban rashi na uba mai tarin ayari. Allah ya karɓi Janar Buhari muna kewa ƙauye gari. Ba za mu mayar da kamar shi ba. Baba da mai so karka da mai yabo duka ba mai sake ganin ka da tijo wani yayi magana da kai ko kai magana da shi mutuwa rigar kowa da kowa. Allah ji kan Janaral Muhammad Buhari mun yi rashin uba. Bahaushe na ji yana faɗin kyawun tafiya a yi waiwaye. Duk wanda ya san Janaral zai ce ya san ko yaushe yana tsaye. Tun tasowa har ƙuruciya rigar aikin sha'ara ta yi. Ina ka fito ina za ka yi dan kar matsala ta yi mamaye. Shi Baba Buhari a koyaushe ba ka kallon shi a gajiye. Bai yarda a cuci ƙasar mu ba. Zaman Janaral a cikin mu lalle hakan baiwar Allahu ce. Da shi muka gane mutum na gaske daban da zubin cece kuce. Idan na faɗi na san kuna ji faɗa ta tamkar ta kuce. Da wanda ya ƙaura da wanda kenan sun san zance na yayi kuce. Buhari idan da akwai makomar ƙasar nan lallai tashi ce. Allah ya ji kanka farin uba. Baba da mai so karka da mai yabo duka ba mai sake ganin ka da tijo. Tun farkon rayuwar shi akan hidimar jama'ar shi ne. Da daɗi ba daɗi yana tafiyar hanyar aikin shi ne. Ruwa iska zafi da sanyi shirin Janaral dukkanmu ne. A kwana a tashi ya fara mulki ya sauke nauyi na shi ne. Cikin nasara ya yi tun a soja hakan tsarin Allahu ne. Buhari tsayayyen shugaba. Kai mai san Baba Buhari, kai mai kyan Baba Buhari, ga sako ya sauka da kwari, zo maza je ka da sauri. Inda ka ce shi ya hana maka to yau bai nan je ka ɗauko. Baya bacci bayan ya gama amuna ruhin shi da zuciya. Yana kallon yanayin tafiyar wasu na tsaye ga wasu tsogune. Ya ce wannan tafiyar da ake ba shakka layin gaibu ne. Ba za ya bari a kashe jama'ar shi ba dan shi kowa na shi ne. Sai Janaral ya shigo siyasa ya ce a yi komai bai
shi idan ya fito sai si ta tugu suna so sai sun ka da shi amma Allah ya so ya ba shi zuwa na hudun ya tsayar da shi ya lashe zaɓe al'umma na ƙasa murna har arashi ya shimfiɗa adalci ƙasa ta yi kyau wannan ne arashi Buhari cikakken shugaba adalci sakewa muka yi firi daga garari cikin kowace mu'amala sai zama tafi karfin sukari sukuni karfi karashi sai ka ce an sa mana batiri Buhari ya ce kowa ya sha na miya ta yi ja da tumatiri shi adalci yan sa gaba Allah ji kan janar Muhammad Buhari mun yi rashin uba a jere ya shimfiɗa shekarun shi takwas ga aiki ko ina ya ce cin hanci rashawa an daina haka ya bayyana tsirari masu halin mugunta ya sa tilas karusuna gacin da ya dosa tun da faru Muhammadu sai da ya dangana Buhari muna kewar ka wallahi tilas ne in bayyana ba ma ki biyo bayan ka ba sanatas har da rabs duka mun yi na'am da shi domin duk harkar ci gaba in za a yi za a sanar da shi shi ko nan take yake umarni a je a yi babu kamar ya shi yana jawo su jikin shi ko me suke so baba ya basu shi bukatar al'ummar da sun ka zaɓa yayi na'am da shi bai ce a yi felin ɗinsu ba ta zo ta raba mu da gwarzon shugaba Buhari tsayayyen jarumi bai bar mu cikin ni'yasu ba muna roƙo ga ubangijinmu ba zai iya amsa mana ba ka yafe wa janaral Buhari uban sai Yusuf babanmu ne ka sa aljanna ce makomarsa domin bai cuce mu ba Allah ya ji kan kafarin uba Mixed by Commander Record.